ce gaman jini ce kana akar komai wuya nema yake sana har na zauce. Abel Ismail ka daina kuka komai ya same ka bar wa Allah ka daga hannu kai du'a'i mai sama Allah yana ganin ka. Ni azatona da ni da ke fara bewa muna a raye an ce komai dufin dare ai dole ne gari ya waye na shiga soyayya da nishaɗi ga a yanzu ina hawaye ni ma na san kina kauna ta baci biye wasu gari da waye kane da zuciya a kirjina amma idanuna sun makance. Abel Ismail ka daina kuka komai ya same ka bar wa Allah ka daga hannu kai du'a'i mai sama Allah yana ganin ka. Masoyiya ta taho mu zauna na sani kina bidar ganina duk cikin taron yan mata ke kadai hannu za ya nuna ke kika dace da zuciya in ba bike da waza na zauna rana da zafi inuwa kuna wai ina hani zan saka kaina da ƙaunata a zuciyarki amma mahaifinki baya sona. Soyayyar mu ya za ta kasance mafarkin mu dare da rana amarya da ango ne a takaice rabuwar masoya da daci da ko a harshe wani madaci rashin gani na da ni da ke ya sanya na a cikin takaici ba farin ciki a zuciya ta na zamo kamar mai maraici Allahu kai ne mu tsara komai kawo sauki a nan murana. Abel Ismail ka daina kuka komai ya same ka bar wa Allah ka daga hannu kai du'a'i mai sama Allah yana ganin ka. Komai farko yana da ƙarshe zama na aure ku je ku zauna kiyo biyayya a kun iyaye sai ki manta da duk batuna alfarma ɗaya da zana nema dan ku na farko ku sa sunana in ku kayo haka kun yi daidai zafin rabuwar yana a raina gashi a yanzu zan bar ku ni na wuce sai wata rana.